Bayan gwamnatin ƙasar Nijar ta kori ƙasar Amerika da sojojinta daga ƙasar ta Nijar, har yanzu dai gwamnatin ƙasar Amurka na ci gaba da aiko saƙonnin gargaɗi ga gwamnatin Nijar a kan ta kiyayi wannan alaƙar da take shirin ƙullawa da ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha. Saƙon dai da aka aiko tun daga hedikwatar tsaron Amurka, wadda ta fitar da sanarwa inda ta ce jami'an ƙasar sun je babban birnin Yamai a makon jiya domin jawo hankalin Nijar game da alaƙar ta da take son ƙullawa tsakaninta da ƙasashen Rasha da Iran. Sai dai kuma hedikwatar tsaron ta Pentagon ta sanar da cewa tawagar Amurka da ta je Yamai a makon jiya ne domin nuna damuwarta dangane da alaƙar da ke tsakanin Nijar da Rasha da kuma ƙasar Iran. Kodayake daga bisani Nijar ɗin ta yanke ƙawancen sojoji da ke tsakaninta da ƙasar Amurka mai soja kusan 1000 a ƙasar. Pentagon ta ce a halin yanzu tana nazari kan batun mafita dangane da wannan lamarin. A sanarwar da sojin na Nijar suka fitar a ranar Asabar, sun ce sun yanke dukkan wata hulɗa da ta danganci haɗin kai ta fannin sojoji da ƙasar ta Amurka a nan take. Mai magana da yawun Pentagon Sabrina Singh ta ce tawagar Amurka ta je can ne domin nuna damuwa kan wasu lamura, inda ta ce mun damu kan hanyar da Nijar ta ɗauka a yanzu na yauƙaƙa dangantaka da Rasha da kuma Iran tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum da sojoji suka yi a watan Yulin shekarar 2023. Sojojin na Nijar suka ɗauki matakin fatattakar sojojin Faransa da na wasu ƙasashen Turai daga ƙasar tare da sanar da ficewarsu daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Kamar sauran sojojin da ke mulki a Mali da Burkina Faso, ita ma ta ƙasar ta ƙara yauƙaƙa dangantakarta da ƙasar Rasha. Wasu manyan jami'an gwamnatin Rasha daga ciki har da Yunus Brug, wanda shine mataimakin ministan tsaron Rasha, sun kai wata ziyara a Nijar inda suka haɗu da sojojin da ke mulkar ƙasar. Kazalika Firaministan gwamnatin ta Nijar Ali Mohammed Lamin Zen ya kai ziyara a ƙasar Ukraine a watan Janairu. Zargi mara tushe. A sanarwar da suka fitar a ranar Asabar, sojojin na Nijar sun yi watsi da zargin da Amurka ta yi kan cewa Nijar ɗin ta saka hannu kan yarjejeniya ta sirri da Iran game da ma'adinan uranium. Sai dai sun bata yi wani ƙarin haske dangane da batun zargin alaƙar Nijar ɗin da ƙasar Iran ba, amma dai har yanzu ƙasar ta Amurka na ci gaba da saka ido a kan jamhuriyar Nijar, tare da ci gaba da aiko saƙonnin gargaɗi a kan cewar kada Nijar ta ƙulla alaƙa tsakaninta da Rasha da kuma ƙasar Iran. To sai dai a gefe guda masana na ganin Nijar ma ai ƙasa ce mai cin 'yancin gashin kanta, bai kamata a ce wasu ƙasashe daga ƙasashen waje na yi mata katsalandan a kan abin da ta yanke shawara a kan kanta ba. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka tsare ƙasashenmu na Afirka, ka buɗa mana hanyoyin ci gaba, ka kare mu daga sharrin Turawan Yamma, amin summa amin.